kai giyan ma na sha fari, na sha diyaza, na sha tablet, na sha shilisha, na sha madara, na sha valium, na sha cinnaka, amma ban sha wiwi ba. Sunana Adamu Abubakar. Dai a taƙaitaccen tarihin rayuwata, na taso a Giginyu layin mai gari aka haife ni. Na yi firamare ta nan Giginyu, daga baya na tafi sakandare na ci Tarauni, daga Tarauni na karɓi transfer na koma Magwan. Daga nan Allah bai bada ikon an ƙarasa ba, muka tsinci kanmu a cikin wani hali, ko kuma muka ce muka ɗora dai kanmu. Gaskiya mafi akasari shaye-shaye wanda ya fara yi, wanda shi ya zamto min sila, ba zan taɓa mantawa ba, ƙofar gidan Jantili da ke Giginyu ana karta. Idan aka sha sigari aka jefar, za mu yi ta bibiya har 'yan rige-rigen ɗauka muke, sai mu ɓoye, mu je mu kunna ta a bayan makarantar sakandare ta mata mu sha. Muna sha muna ƙwarewa har da hawaye. To amma abin kafin ya popular, ya zamana kowa ma ya san ana yi, an ɗau lokuta. Kuma yawo da muke a ɗan ja kare nan, a ja wannan, a je nan, a je nan, a je nan, duk dai ana cuɗanya da abokanai wanda halayensu ba masu kyau ba ne. Ta nan wata rana wani zai ce maka, wane gashi siyo min abu kaza kamar sigari, wane siyo min taba, ko kuma ga sautu. Ba sha kake ba, amma an aike ka ka je ka siyo. Idan ka siyo aka murza, ko da ba a baka ba, ka ce a baka ka sha, in an ɗauka an baka, cutar da kanka za ka yi. Na ɗaya ba zaƙi, na biyu ba bauri, sai dai tarin cuta da za ka sha wa kanka. Ita kanta hayaƙin in ka ɗauko shi ka duba filtar sigari in ka ja ta, a lokacin da ka gama fara ce, amma in ka janye sigarin za ka ga ta koma har wani kamar zuma-zuma take. Ina kuma da ta je ta tadda naman da ke cikinka. Gaskiya shaye-shaye babbar illa ce a tare da mu. Kuma daɗin daɗawa, na zo na fara sabgar korar jaki, daga baya na daina korar jaki. Har na korar jaki ban shaye-shaye ba. Na fara sai da kayan miya, a sai da kayan miya 'yar kasuwa, an ɗan fara shaye-shaye. Abokanai na suka ɗan fara nuna min ba haka ba, in bari. Iyaye tun dai ana min faɗa, ana nuna min ba haka ba, a dake ni. A hakan dai naci da abokanan da muke tare da su, sai mun je. Daga nan ina zuwa, ina tafiya ta kai Badawa akan in samu sigari in sha. Kuma in na je na siya na sha ɗin, ba ni kaɗai ba ne, kai bai fi in yi ja biyu ba zuwa uku, na yadda ita, na tafi. Ina dawowa gida na zo kusa da mamanmu na ce, Allah ya shirye ka, har yanzu dai abin kuke sha, amma ka dube ku. Duk wannan babbar illa ce da cuɗanya da abokanai da ake yi. Kai ba ka sha, ni ba na sha. Kana sha, ni ba na sha. Amma kana ja na inda ake sha, ko mu je a siyo. Wata rana fa duk da ba ka sha, in dai ka ci kuɗin, to wata rana sai ka sha ɗin. Gaskiya ba zan wuce 14 ba na fara shaye-shaye. Ina da shekara 17. Gaskiya a lokacin da na fara shaye-shaye a gida aka fara ganewa, ba a waje ma aka fara gane ina shaye-shaye ba, a gida aka fara ganewa. Ban taɓa mantawa ba, na tafi Jari Bola. A Jari Bola sai na tsinci kwaskwaro na sholisho. Lasar sholishon na rinƙa yi ma a baki, haka ina siɗewa kamar bota ina sha. Duk da in ji ya ake ji, sai in ji ni a Dubai, in ji ni a Madina, in ji ni Ghana, Kwatano,
in ji gaba ɗaya an maida ni express kamar president, amma ba president ba ne. Kaji a gurin duk sharrin solution ne ai solution ba ƙasar da ba za ta kai ka ba, duk duniya wallahi ba ƙasar da ba za ta kai ka ba. Ita kuma madarar sukudai fitina take sawa, abar da ake zubawa gawa. Ka siyo nama yanzu, ka siyo nama ka ajiye, ka ɗauko madara ka zuba mata, ka zuba wannan nama, dan Allah ka bashi 'yan mintuna ka ga yanda zai komo. Ina kuma da ya shiga cikin cikinka. Kuma duk ɗan shaye-shaye da kake kallon sa wallahi ba matsiyaci bane, na rantse da Allah shaye-shaye na mai kuɗi ne. A rana for example zaka ga matasa mafi akasari za su iya fidda naira 20,000 10 a shaye-shaye, amma wani a gidansu za a roƙe shi naira 100 sai ya ce babu, kai tsaye zai ce shi bayi da kuɗin. Kuma daga an fita ɗin kayan shayi ɗin za a je a siyo a sha, kuma sai mu ce muna neman albarka ko? A'a ba zai yiwu ba. Nan al'ummar da suka gano ina shaye-shaye, duk wanda zai kira ni ya mun faɗa a lokacin haushinsa nake ji. Dan ina mai tabbatar maka akwai wani, Allah ya ji ƙan rai, ba za mu kama sunansa ba, Allah kai rahama kabarinsa. Ran da ya fara gani na da taba ina sha, ya dake ni da igiya ta bel. Nan maƙota ɗan uwana ne marigayi baffa, ya Saifullahi mai tashi, shi ne min wannan dukan akan shaye-shayen ran da ya gani da taba. Ko ba ran da ne da na sani da Allah wadai da shaye-shaye, sai ran da ina taya mamanmu wanki haka a durƙushe, ina taya ta wanki sai ga ƙwaya ta gangaro sama da guda 20. Kaga ta tabbata ina sha. Duk abin da zan faɗa mata ba za ta yadda ba, tun daga zahiri ta gani. Amma idan da son samu a lokacin da ta ce a daina sai a bari ɗin. To amma ta yi kamun da kuma a lokacin barin ba zai yiwu ba kai tsaye. In kuma kana so ka bari, na ɗaya sai ka kiyaye gurin da ake siyarwa, sai ka kiyaye gurin da ake sha, sai ka canja abokanai wanda kuke mu'amala da su. A cikin kaso 10 ka cire kaso 8 ka daina mu'amala da su. Wannan biyun su ma a hankali saboda yau da gobe su ma ka rinjayo su, su dawo ra'ayinka. Daga nan sai a ci babban nasara. Amma shaye-shaye da kake kallon, cuta fa kake sha kanka. Yanzu ɗan shaye-shaye zai iya riƙe maka naira 1000, zai iya cin naira 100 ya sai kayan 900 na shaye-shaye. Babbar illa ce a tare da mu. Gaskiya the first one, ni na tashi the hustler. Ba wani aiki da ɗa namiji zai yi na ƙarfi wanda ba zan ba. Lokacin da babana ba shi da lafiya, kafin a yanke mai ƙafa, mamanmu suna zuwa Shika. Idan ka shiga mota sai dai mu ɗau mota shata mu tafi Shika, Zaria, a yi dressing, a yi gashi. Har sai da ta kai ta kawo an yanki cinyata da ɗuwawuna an yi wa babana ciko. Jin irin ƙaurin warin ciwon ya sa har na yi fofula ma a gurin shan sigari, inda ko ya ne haka sai in ji kamar warin ciwon nake ji. Ina cire babana tutsa ta kai haka a ƙafarsa mai girman haka, yankan ɗan yatsa na, ni nake wa babana dressing. Shaye-shayen da nake yi, ni ne jari bola, ni ne wanke-wanke, ni ne sai da kayan miya, ni ne ɗiban shara, ni ne dako. Ba don komai ba, kawai don in ga farin cikin mahaifina. Ko babana ba irin jajircewar da bai ba akan na tsaya na yi karatu.
amma ban yi ba. Ga da na sani nan tana zuwa. Ba wai ina faɗa wannan abin bane don ka ce wai na cuci kaina, a'a, kowa da irin jarabawarsa, kowa da irin ƙaddararsa. Amma shaye-shaye duk wanda ya ce Allah ne ya ɗora mai, ƙarya yake. Ba dan ba da sai na ƙara mai da zagi. Ba zan zage shi ba, Allah ya shirye shi, ya shirye mu gaba ɗaya. Ba ni da aure, ni ne kura dokin hajjo, ko da gaskiya ko babu. Ni na fi uwa son ‘yarta, sai dai ta fi ni ba ta makari, kafin aure amma. Sana'ar da nake yi, an san ni da ɗan sau. Ina jan ɗan sau, sannan ina aiki a gidan gwamnati. Amma duk ba wannan nake so ba. Gwamnati rana ɗaya da za ta mun, a taimaka mana, a taimaka mana. Gwamnati akan alƙawarrukan da ta ɗauka, zan yi magana. Allah Ubangiji ya sa wannan maganar da zan faɗa, saƙo ya ishe har inda ake so. Ita dai gwamnati abin da ya kamata ta duba mana aikin yi. Muna da tarin matasa, sai ka ga matasa a cikin unguwa sama da mutum 100. In ka tarkata su, wani bai gama sakandire ba, wani NCE ce da shi, wani sakandire ne da shi, wani diploma ce da shi, amma duka babu abin yi. Ya za a ɓata gari, lalacewar matasa ba za ta yi ba, babu abin yi, babu aiki. Leburanci za ka je ka yi, amma ka ga leburancin ma kamar ka yi ma kamar a banza, ka cinye kuɗin a abinci. Sannan kuma ka zo kan kayan shaye-shayen da za ka sha. Kuɗin da za ka kashe a kayan shaye-shayen nawa yake? Dubu nawa za a bani a aikin? Naira 3000 za a bani in na yi leburancin, a aikin da na ce ina yi. Na sai abinci, bashi na ci na 1500. Man nawa zan zuba a babur na? Kayan shaye-shaye, a iya sigari ma 1000 ta tafi. Ka ga iya nan ma na yi wa kaina babban illa. Amma don Allah ina rinjayar matasa, don Allah don Annabi, da su dawo hanya madaidaiciya, su gane cewar kurakuran da muka yi a baya, ko saboda ƙannenmu masu tasowa, mu haƙura. Aure za ka je nema fa, ka ji ana bincikar ka, ana cewa ai ɗan shaye-shaye ne, ɗan daba ne, kar ku ba shi yarinya. A'a, ba haka ba ne. Lokaci ne, kuma duk wanda ya ce ma ɗan daba riga ce. A yau ka ga dama, za ka iya cewa ka zama ɗan daba. A yau ka ga dama, za ka iya cewa kai malam ne. Duk hanyoyin suna da yawa. Ƙalubale, a yau idan aka ce an yi taron matasa, janjami irin na biki haka, in gayyato irin abokanai na, idan fa an haɗu, babu wani abu da za a yi face shaye-shaye. Wani madara, wani shalisha, wani ƙwaya, wani wiwi, wani sigari, wani kawai fitina ce ta kawo shi i zare makami i sari wani. Kuma ba za a taɓa yin wannan zaman ba a zubar da jini ba. Da Allah zai sa in samu wani immunity guda ɗaya a Kano ko a Najeriya, da na daƙile wasu abu guda 2 zuwa 3. Duk inda ake zama, in dai na shaye-shaye ne, biki za a yi shaye-shaye, in sha maka Allahu, zan ƙoƙari ko da za su yi abinsu, in dai ba al'adar gargajiya za su zo su yi ba, irin kiɗan nan da ake gangi, babu makamai. In an zo an tara wannan mafarautan za a raya al'adar gargajiya, yau ka ga wannan, in ba wannan taron za a yi ba ka ce an yi wannan taron zaman, an sari wannan, an sari wannan, an sari wannan. Meye ribarta? Iyayenka su yi kuka, iyayena su yi kuka, wannan babarsa ta ce Allah wadai, wannan ya ce Allah wadai. Iya Allah ya san da za ka ɗauka ta wannan haɗa taron na wannan shaye-shayen, da mutane za su zazzo a cika layinku ko ƙofar gidanku ana sha baƙi. Wannan abin shi kenan ka cinye ka burge? Wa ka burge? Babarka ka burge, ko kai ka burge kanka, ko kuma abokanka ka burge? A'a, ka ɗora wa kanka baƙin jini, amma ba kowa ne zai gane haka ba.
gaskiya ina roƙon Allah buwaye gagar kowa, Allah dan arzikin Annabi Muhammad, Allah dan darajar Alkur'ani, Allah ka dubi zuciyarmu, ka dubi zuciyar na ƙasa da mu wanda muke tare da su. Allah kada sha'awar abun nan su kwaɗayin su da ɗanɗana, domin ba ta da daɗi, ba ta da amfani. Kuma cikin 100% sai na faɗi wata magana, a sana'o'i wanda ake neman arziki a Najeriya, a garin Kano, ba hanyar da za ta kawo maka kuɗi a lokacin da kake so face ɗan sau, kuma ba wacce ta kai ta lalata mutum. Idan kuma da akwai, ni ka zo zan baka amsa daidai da abin da kake so. Domin a Kano tun sai wane da wane nake jin ɗan sau. In baka san baban Jirga ba, kana jin labarin baban Jirga. In bai maka ba, ya yi wa mai gidanka, in bai mai gidanka ba, ya yi wa yaranka. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, ƙannenmu da suke tasowa na yanzu, in ba taimaka musu za ka yi da makaranta ba akan dagewa, dan Allah in sun zo kusa da ku, ku kore su, in ta kama ma ku dake su akan kar su yi sha'awar haɗa ido ma da ku kuna sha. Domin yawan haɗa idon ma yana kawo rinjaya, wata rana yaro ya ce zai ɗauka ya gwada. Ka tuna fa wannan abin da kai fa kana da ƙani, in ma baka da ƙani kana da ɗa, ko kana da ɗan uwa. Duk wanda ka koya wa ko ka aikata masa wallahi sai an ma kai ma, wallahi sai an ma, kowaye kai. Wai shaye-shaye ka zo ka kasa kawai na fito ba wani shege, ƙarya ne. Wa ya gaya ma? Akwai shegu, kuɗi ne shegu. Ka je kana daba kana rigima da mutane, wanda kuɗi kake da shi? Ba ka da kuɗi wallahi, matsiyaci ne kai. Ai duk wani ɗan daba ƙarshen shi gadi da sai da goro a bakin tasha, ko kuma ɗan abokinsa ko ɗan ƙanin shi ko kuma yaronsa ya zo ya kashe shi. Yanzu ka gaya min wani lasis da ake ɗauka a shaye-shaye ake bayarwa. Ina da tambaya dukkan wanda yake neman amsa, ga ta ni dai zan faɗe ta. Akwai wani lasisi da gwamnati za ta ɗauka ta baka ta fice cewar yau ni na zama mara kunya, ko kuma a shaye-shaye na kai ga lasisi na? Ba ka da lasisi, lasisinka alƙali da lauyoyi sai kuma gandirebobi. Ka ji inda lasisinka suke, kuma ka zauna lafiya da al'umma? Wallahi sai ka daina wannan abin, ko da mutuncin naka. Amma ina kira ga iyaye, dan Allah dan Annabi, da daɗi da ba daɗi, ku tursasa 'ya'yanku akan su dage da karatu. A ƙadamin da ake ciki na yanzu, ka yi karatun ma ya rayuwar taka take, ballantana a ce ba kai ba. Kuma shaye-shayen da yara suke gani fa suke yi fa, duk abin da muke yi suna kallo. Wallahi mu ma a haka muka ɗauka course ɗin. Ai sai mun zo mun ga kana sha za mu ƙura ido, muna gani ka tashi kawai za mu bi ka mu ɗauka mu yi haka, sai mu ɓoye, sai mu je mu kewaya mu sha, mu tari har da hawaye, wani zubin ma wani har da amai. To amma yanzu ka duba me za ka gani? Ai giya ce ban sha ba, kai giyan ma na sha. Akwai wata giya da ake sayarwa wai bullet. Farko bullet da nake fita da uwar gidana a dai sau, wacce ba zan kama sunanta ba, sai ta ce min power energy drinks ce. Ni kuma in na sha sai in ringa jina kamar ɗan doki. In na ɗauke ta ko ka fiye kallon ta ma zan iya zagin ka. Kaga na sha ta a rashin sani, na sha fari, na sha diyaza, na sha tablet, na sha shisha, na sha madara, na sha valium, na sha cinnaka, codeine, pure authentic
which codeine amma ban sha wiwi ba, ban sha ba, amma kaga duk wannan kayan da na lissafa maka na sha kuma na siyar. Amma in tambaye ka, akwai wanda ya taɓa sai da kayan shaye-shaye yayi arziki da shi kuma bai janyo abin kunya ba? Dan Allah idan da akwai shi a nuna mun, ina neman shi domin ni ma in ƙara samun ilimi a tare da shi. To, magana ta ƙarshe, ina kira ga al'ummar Annabi Muhammadu, 'yan uwana na ƙasata Najeriya, garin Kano under Nasarawa, Giginyu Ward. Ni matashi wanda aka fi sani da suna Adamu Baban Jirga ko Raja, ɗan gida magajin mama. Dukkan iyaye, akwai kurakurai fa da suke faruwa wanda iyayenmu gaskiya sai a ce su taka burki akan lamarin. Gaskiya, ka haifi ɗa amma ba ka iya controlling ɗinsa ba. Ɗanka yayi laifi, abokinka ya zo ya baka shawara ka mai faɗa, ƙarshe in ba wasa ba shikenan gaba ta ƙullu a tsakaninku, ko ta kai ta kawo a fara doke-doke. Dan Allah dan Annabi a daina wannan. Duk wanda yake da ƙudurin ya taimaka wa yara matasa na boda, ya zo kansa tsaye ya same ni game da harkar ilimi ko abin yi. Amma wasu sun samu damammakin da za su taimaka wa yaran, ba su taimaka ba, sai da suka ritaya sannan za su zo su ringa ƙugu da ƙugu da iyaye, suna so su sa yara a bala'i. Duk ba haka bane. A tattara yara a tambaye su me damuwarsu, me matsalar ku, ya za a yi a gyara barakar da aka ɗauko. Shikenan babana ya kawo ni, baban wancan ya kawo shi, baban wancan ya kawo shi, duka an haɗu, sai a wakilta mutum ɗaya babba ya zama shine jagoransu. A ciki a tambaya, kai makaranta kake so ka koma ko kuma ka gama? In makaranta ce, ai ƙoƙari a taimaka a mai da kai. Idan aiki ne kake so, mai garinmu da mai unguwarmu suna da alfarmar da ya ci a ce babu yara ma a boda ko kan titin nan 'yan zaman banza. Ina da hujjoji kuma duk kowanne in ka tambayan zan lissafa maka. Muna da otal wanda suke ƙarƙashin Giginyu Ward, wanda mai unguwa yana da alfarma a gare su da mai gari. Muna da joint wanda mai unguwa da mai gari suna da alfarma a ƙarƙashinsu. Muna da store na kamfanunuwa wanda mai unguwa da mai gari suna da alfarma a wannan gurin. Dan me yasa ba za a je a nemi alfarma ba, a tsitsinka yaran, wasu su yi nan, wasu a kai su otal, wasu a kai su joint, wasu a mai da su makaranta. Gobe wa za ka gani a gurin ana fitina da shi ko yana zaman shaye-shaye? Ka tafi aiki tun safe, ba za ka dawo ba sai 6 ko 7 ko 8. Ka dawo a gajiye, wanka za ka yi, ka ɗan fito ƙofar gida fisha ka koma saboda ka tashi da wuri ka tafi. Wannan hanya ita kaɗai za a bi a magance, kafin kuma Allah Ubangiji ya taimake mu, ka dube mu da idon rahama. Wannan gwamnatin ta tallafa mana, ta ba mu abin yi, mu samu madogara guri ɗaya.